A ‘yan wannan channel namu zai nuna muku yadda za ku canza voice naku na kiran waya na WhatsApp daga namiji zuwa na namiji ko kuma daga namiji zuwa na macce. Ina roƙon ku idan wannan shine farkon ziyarar channel ɗinmu da ku danna mana alamar subscribe, like da kuma share domin shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwa na kawo muku zafafan bidiyo masu amfani kaɗa irin wannan. Wannan muna roƙon ku da kada ka yi amfani da wannan application don cin zarafin wani ko kuma cin zarafin wata. Mun gode. Za ka je Play Store na wayanka, idan ka je Play Store na wayanka za ka yi search application wanda ake kira voice changer yawa. Voice changer, in ka yi search voice changer 1 2 3 4 na huɗun shine. Za mu ajiye muku link application a ƙasan description na wannan bidiyo. Za ka yi open. Wani zai zai nuna ma fuskan haɓa da yi agree and continue don su kamar aiki akan agree and continue. Bayan nan ne zai nuna maka fuska kamar haka record audio, open audio wanda ka yi record kenan, voice message, saved audio. Za ka ci gaba record audio. Sai ka yi click akan nan kenan, agree, allowed. Sai ka yi muryar da ake so kenan. Idan ka za ka yi start recording shi an wannan kana recording. Bayan ka yi ya adadin maganar da kake so ka yi sai ka tuna stop record. Kaga zai nuna ma fuska haka ka zaɓi duk kalan muryar da ake so. Ana akwai tab voice guda ga biyu shirya ɗaukar male. Mutum da ta macce muke shirya mata female. Sai ka ce good. In ka good agree. Loud. Sai ka yi save. In ka yi save zai nuna ma ka yi share kenan. Kaga za ka yi share ta WhatsApp duk dai inda kake so ga nan ya baka sai ka je ka yi share. Wannan shi ne. Na ga anan ne muka kai ƙarshen bidiyon mu don mun gode ka danna mana alamar like, share, subscribe. Mun gode.